a farke ba amurci ba. Sannan ba wani abin da yake a cikin ƙasar nan wallahi ta shafi. Da kaga wai nan wai Katsina an kashe mutum 280, Zamfara an yanka mutane 87. Kawai dai Kano dai Allah ya kare ta. Malamai sun yawa cikin Kano. Amma ya za a ce shugaban ƙasa ɗan Katsina ta yanke a Katsina. Let's go! Abin ya fi ƙarfin ne. Allah ɗaya mana. Halin mijina, ina son mijina. Baba. Baba. Buga abincinka. Yawwa kin kawo abinci? Yawwa baba. Wai na je gidan gona ne. Na dawo dan zuwa na ina ke huta. Sai naga kisa me faru? Wai Katsina ne naga an kashe mutane 780. A Zamfara an kashe mutum 80. Let's go! Hari na gaba za mu shigo garin Kano. Baba na an da dani. Me zai kawo su Kano? Ai akwai malamai a Kano za ta ga ubangiji ba su. Yawwa ya fi. Allah da wani. Yawwa ai baba. Baba. Kisa da ke? Kin ga dai girma ya fara kama ko ba ka ba? Hey! To na ga kina yawan tara min tarkace. Kofar gida. Buri, su dila, su kare, kowa da kowa. Baba kuma an da dila a jiki bizi bizi. To ai mutanen da ban san su ba bayan ce musu dila ba. To mun da san su ba sai ka ringa ce dila. Kowa da kowa na gani ba zan ce mai dila ba. To ba duka su friend ina bane na makaranta. To na ji friend ɗinki ne. Yanzu abin da ke so ke wara sami sa ɗaki gaba karatu. Haka ne. Ko ba haka ba? Haka ne. To magata domin Allah za yi ta ƙare. Kuma. Haihuwa da anji. Malafar ubanki. A'a. Ya isa. Ihu Allah ne. Ihu Allah ne. Ka mota na. Ina kai ki. In cika gama karatu. Zan kai ki Saudiya. In kika dawo daga Saudiya zan sa miki mota irin homa kiya din nan ta dan yawo da haka na kun ƴan mata. Ko ba ka? Ina za su ji haushi? Sun jawo ubanki Allah ba ya kuɗi su ma ubansu Allah ba su. To magana ta uku. Mijin aure. Aure kuma. Mana kuma to bakin dan girman wakin manyanta an gama karatu me zai. Kowa yake kawo. Amma bana son kawo mai shan sigari. Shi kisa mai shan sigari. Ba wata ba take yi ba amma mutane ba su gane wannan gaskiya ba ko ba ka ba. Sai ake ai gidan Alhaji ne ka jube ta mutum banta da mutunci da komai ta kawo dan iska dan shayi to ba na so. Kowa ki kawo ni wani su kama mai shan sigari. To in dai ba ki so ki bata mu rai yar baba. To kan ga mai shan sigari a kofar gida. In ko na gani wani alƙawarin kan ne gaba ina soke shi. Kuma dai. Kin ji abin na ga miki ai. Ci kenan. Zan kiyaye. Dai ku shiga. To. Mu shiga. Ana kira na zan fita kofar gida. To ai je ki. Ƙawata ne za ta so. To je ki ga maman ki ko. Na ma fasa fita. A'a ga masa dai. Na fasa. A'a ga maman da tukuna. Ba. Tallahi. Ina ban gane me aka rubuta ba. Na mu zaka ne ko na Efridu. Yau basti ina kofar gidan ku ba. Allah ka ji. Amuna lafiya ya gida ya hutu ya jin daɗi ya karatun naki fatan dai komai lafiya ko ba wata matsala wai me ya faru ne kwana biyu na ga sai wani shiny ne sirrin ne Naka dai kace. Allah ko Amma dai ba komai. gaskiya ne gaskiya kina jin daɗi Ko godiyar Allah ne.
amma da to alhamdulillah ai haka ake so sai da jin daɗin To ko ya dai alhaji ne ke kula da ke kai ma ka sani ai. gaskiya alhajin nan na ku yana ji da ke ai zan zo zuwa na musamman zan je da shi inda zan je Sai ma ma ya faɗa abin da ya faɗa min ya ce min zai min kyautar mota za ka ga inda za mu yi taso a cau makaranta. alhaji sai alhaji babbar riga zan sa ranar nan in zan je Haba. ba ai babbar riga zan baza in je masa a matsayin normal alhaji in kai gaisuwa ta musamman Ya dai fi maka. ai yanda yake kula da ke dole ne ma in ji shi ai ina yin alhaji 100% ai ina son Shi shi ma ka ce kana yi Haba, na ki sosai ba bari za ka ga kawai. kyautar da zai maka. Allah Ehe. ina yin mutumin nan ya ina mugun yin sa ina mugun yin shi Allah ya kara mishi lafiya zan zo zuwa na musamman gaishe shi mutumin nan na Haba. Haba, alhaji. Barka da fitowa alhaji ke ce da barka da zuwa ce gida Ni ba jira nake bin yawo. ina gajiya an wani lafiya alhaji Lafiya. ya aka ji da jama'a Kaga ya isa. Ba ta gaya masa kuna alhaji ni kawai hira soyayya miki ni bata faɗa min wani abu tare ce min ka ce za ka siya mata kyautar mota ana ce mata ma ran juma'a zan kawo ziyara ta musamman insha Allah na gaya mata dau abin da za a yi a nan to baba a yi amma da na fito na ga wani abu a hannunka amma na ce ai ta daina kawo mai shan sigari kuma ya a baba ai ni ba dan shan sigari bane wannan ai da ka gani ba wani abu bane man lebe ne ka san sanyi ya kama ana dan goga man lebe saboda bushewar lebe haka man lebe ka san tsufa ya kama mu bi idan nawa ne man lebe ne amma na ga wani dan sanje-sanje ne na ga kuma da ko ne a ai iya man leban nan ne kawai alaji sai kuma dan wannan maganin ciwon kan amma sai kaina yana ciwo ne nake dan wannan din sa ka gane sai kaina yana ciwo nake dan shanta amma ba su sai ba fa alaji alaji ai alaji ina jin dadin yanda kake kula min da bestina wallahi Allah saka da alkhairi yau ato Allah ya ƙara arziki a na'am alaji yata na ga mata kowa za ta kawo banda dan shaye-shaye to alaji ai mu ma ba shaye shaye bace ba ai ka san yan sholi su ne yan shaye shaye kuma sigari ce kawai muke shanta kuma ita maganin ciwo uwarka ce wannan ai nace uwarka ce wannan ita maganin ciwon kai ne fa maganin ciwon kai ce ita wannan sai ya dan shaji ake dan dora haka ne alaji Allah alaji ayi hakuri a hakuri dole mu yi hakuri gaba daya to alhamdulillah ai Da na san ni da kai na san dole. yanda kake son yarka ba za ka hana ta mata take so ba kuma ba zan bata wanda zai cuta da ita ba Alaji, ai in dai wannan ce wallahi da yau sai in daina shan ta ma in dai zaka bani ta a wallahi ka ci gaba da sha a wallahi na aje na daina shan ta Allah wallahi ne ma an ka bata sha wallahi a alaji ai hakuri wallahi ai hakuri na daina daga yau wallahi yar baban rasa wata zan bai dan shaye-shaye alaji ba shaye-shaye ɗan sholi su ne ɗan shaye-shaye ni sigari kawai nake ɗan busawa ita ma ba koyaushe nake shan ta ba sai kaina ya ɗan ya ya hayaki ce wannan uwarka ce sigari ce alaji sigari ce kuma kaga ita ai gidan kowa da akwai ne san me ko san da kuna irin an ɗan abin nan ka fahimta haka ne to naji yaro baba Allah ya maka albarka amin na gode sosai a ɗan shafa mun kaina baba a'a abin da yake so ka fuskanta ita illa irin wannan abin wannan maganin in kana ciwon son ta randomly a cikin mutane kan kaga dai ba wata awa bace a wannan ai normal ce gidan kowa da akwai ne to gidan mu dai babu ai alaji ai ban san irin ka san ita rayuwa ko za ma faɗa ne to baba me baba ni in dai zaka Me bani jirwaye? karan kai mun fada ai ba wani abu me bane ba. jirwaye da hannu ba matsala baba ba in za a sha wannan riƙe hannunka ita wannan in za a sha to a ringa ɗan ɓoya saboda sirrin rayuwa to baba ba da matsala 'yan uwan uba da dan dai abubuwan da ba a rasa ba ko ba ka ba ba matsala baba kaga dai a unguwar nan ana ganin da mutunci da daraja ba ka da matsala baba in bai Allah kamata ya ka zo gida na ka zama mu da mutunci ba. to insha Allah ba zan ƙara zuwa da wannan ban Allah yadda in zan sha ta zan samu bayan kangon dan lafi in sha kamar kara uku in baje shi abin da ke so to baba in ma za ka ci gaba da zuwa to baba ita za ta ma bayani to ban bayani eh baba ni in dai ka amince alhamdulillah ai ni ai da ke amince ba ba kawai nake bukata amma shan wannan insha Allah daga yau an daina karka da mu a da kai ka daina na sha daina ka sha daina insha zuwa Allah eh baban karaban da wannan ai karaban da rayuwa ta kenan ita ce rayuwa ta to kai ka haifar mu ita na fan maka ta ba amma alaji ai ina mugun santa ne wallahi in ba ita akwai matsala wallahi. haka ne akwai matsala gaskiya in ba ita Allah kuma kana gaskiya. cikin ta a
a insha Allah wannan na gaya ma ba koyaushe nake shan Na ce je ko da za ka ci gaba da zuwa za ta ma bayani. Ke kuma za ki ci ubanki zan zo gida. Ka je je ka. to baba godiya nake. Ba zan tsine ma ba dai Allah shirye ka. Na gode baba. Yawwa. Na gode fa. Kuma insha Allah na daina sha a cikin Aka je dai. insha Allah. Ba a Godiya tsinewa nake. da masu aikata laifi. To, baba. Sai dai Allah ya shirye su. Kai dai ka je. Wani kila ki ci.